Fatara. ba zan muku sallama domin sallama neman aminci ne, ni ko bana neman aminci a gurin ku azzalimai. Hawa na farko Fatara, na ba ku wahala yadda ya kamata, amma kuna nan. Hawa na biyu, na muku juju da duka fyaɗe irin na 'ya'yan kaɗanya, amma still kuna nan. Hawa na uku, na sumar da ku da yaran ku Hajiya Fatara, amma kina nan. Hawa na hudu, da yardar Rabbul Izzati, lokacin na zama speaker ni Aminu Suleiman Goro. Kashe ki zan yi da ahalin ki gabaki daya domin fage tafi karfin ku da izinin Allah. Baka isa ba. Ba ayi ka ba Aminu Goro kake ko? Sunanka Honorable Aminu Goro ko? To baka isa ka kashe mu ba. Yanzu zan kashe ku da ayar Allah, Fatara da ahalin ta gabaki daya. Agaji, Allah ya taimake Honorable. Allah ya taimake Honorable. Allah ya taimake. A kashe su da ayar Allah. Uzu billahi min shaitanir rajim. Allah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm wa ma fis samawati wa ma fil ardi. Matsala zai shi. Honorable an gama. Alhamdulillah. Fatara da talauci duk daɗi ne a tattare da mu. Gaskiya ne. Wannan ruwan ni'ima ce. Gaskiya ne. Daga yau sai yau mun yi hannun riga da fatara da talauci da zaman banza da kishirwa a karamar hukumar Fage. Insha Allah Fage tafi karfin su da yadda gaskiya ne wannan. Allah ya maka albarka. Amin. A ci gaba da addu'a. Amin honorable. Dan neman tsari da waɗannan mutanen. Amin honorable. Godiya nake. Mu je mu taimaki waɗancan bayan. Gaskiya ne. Ai abin da aka saba yi kenan. Ya ku al'ummar wannan karamar hukuma ta Fage, mazanmu da 'yan mata, yara da mamanya. Matasa da tsofaffi duk ku fito domin yaƙi da waɗannan fatara, yunwa, ishirwa, rashin aikin yi, zaman banza da kuma talauci. ta hanyar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Fage wato Honorable Aminu Suleiman Goro. Don haka mu tabbatar a wannan rana ƙuri'o'inmu mun tabbatar da su a bisa Honorable Aminu Suleiman Goro baba mai gonar ofa. Da izinin Allah sai ka yi sifika. Wannan saƙo ne daga Hajiya Asiya Woman Leader Rijal Lemu. Sai ni da na gabatar Yahaya S. Yusuf, marubuci, manazarci, makafci, mafalsafi.